shirinka akwai babban rabo na nan tafa kai nasarar ka babu iyaka. Ashe, hai, na gaisar gwamna, masu gida biyu gwamna. Ashe kammala aikin jam'iyya dan mu ne, aikin wani kai mulkin ka ba gurna ne. Ashe, limamin sulhuran bai sakawa, ka yi mana aiki babu mai kushewa. Ko babu Buhari yana ta kara yawawa, gwamnonin APC suna godewa, sanatocin APC suna darawa, House of Rep masu na ta yabawa. Dukkan matsaloli buniya sun saita, ya harhaɗa kayan jam'iyya digata. Gwamna mai mala abu ne daktanta, zuciya guda gwamna aka gyara shirinta. Ka janyo gwamnoni duk a jam'iyyata, har ma sanatoci Allah ka gyara ta. Jiki wa zamba na ranze gwamna a mai malakairi ne, aya mai burin ci gaba har ya gyara mutane. Duk mai jakan ai haka kun ga shi mugu ne, fannin gyara a mai mala zakara ne, taken gwamna mai malayi hero ne. Yaya APC mai malakai lida ne, ya kai sako kuma ba a wayayyar jewa. Masha Allah, Allah muke godewa, ka kammala aikin jam'iyya mai wala, kuma kai ne gwamna abu ni sai madalla, kuma gobe gasar ma akai ake yi wa talla, kuma bai malabu ni ka sake gyara shirinka. Ashe kai nasarar ka babu iyaka, gwamna abu ne. Sun gi Allah ya so mai mala, ku ce da su rabu ne gatan mai mala, shi ke kula da shirin mai mala. Gwamna mai mala ya sa kiri ku ya yi kwalla, mai mala bu ni ka ci sai ceto. Dan kurciya kun gai ta take zuba boto, ɗanin sarar ku bai faɗuwa kas shi gamji ne. Sarki addawa mai mala shi zaki ne, wasu wuta mai mala dan kai hero ne. Gwamna kan ko sun yi Allah shi ya yarda, gwamnan mu dogo ka ɗarawa
ashe na gode ta sama ga masu gida biyu ga wata sabuwa kuma mai malabu ne ka sake gyara shirinka akwai babbar rabo na nan tafi kai nasarar ka babu iyaka ka kammala aikin jam'iyya dan buni ashe na gode sama ga wata sabuwa kuma mai malabu ne ka sake gyara shirinka akwai babbar rabo na nan tafi kai nasarar ka babu iyaka